Alhaji Sule mai gari zaki, don ka ba su mamaki. Ina masu sayan kifi domin more ɗanɗanon bakinsu har yau burinsu bai cika ba. To albishirinku, ku zo a yau ga dama ta samu. Domin ko ina tabbatar muku a nan ne za ku kori duk kwaɗayin da kuke ji in dai na kifi ne. Ina mai tabbatar muku a nan ne burinku za ya cika. Ina mai son faranta ma uwar gida mai capacity tare da iyalansa. To ya garzayo ya sai kifi a wurin Alhaji Sule mai gari Yola. Domin more ɗanɗanon bakinku da ku da iyalanku. Ina mai son faranta ma amarya mai quality. Domin kore kwaɗayi daga bakin amarya, ka sa ta farin ciki, ka sa ta nishaɗi, ka sa ta shauƙi, to a garzayo a sai kifi a gurin Alhaji Sule mai gari Yola. Shugaban masu kifi, sarkin masu kifi, akwai tarwaɗa, gashashiya, ƙyafaffiya, akwai karfasa, kai kowane nau'in kifi kake so, za ka same shi a gurin Alhaji Sule mai gari Yola. Mai sari kwantena nawa kake so ko tirela nawa kake so. Kira ko WhatsApp ga nomba 08038499791. Alhaji Sule mai gari Yola, alfaharin mutan Yola. Gawa kake dan tambari yau mun zo don mu gaishe ka, ƙarya ne su gano ka.